أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد مولانا على كل نعمة مننت بها ما كنت قبل لها أهلا، وما زلت تقصيرا تزيد تفضلا كأني بالتقصير أستوجب الفضل. ونصلي ونسلم على خير خلقه المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Duba da yanayin fuskan masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ga kowa ya shaukantu da jin bayanai na shek. To amma kuma gashi dai an kaddamar da mu kuma sun ba mu umarni ko in ce izini da ba za mu iya gujewa ba, duk da ba mu yi niyyar mu faɗa komai ba a nan wajen. To amma saboda umarnin da suka yi mana, za mu ɗan gaya abu ko yaya ne a yi mana afuwa. Zan so 'yan uwa mu sani cewa duk wanda muka haɗu a wajen nan mun tare ne ba don komai ba, ba don kowa ba, sai domin farin ciki da samuwar annabi Muhammad. Wanda kuma idan aka zo waje ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waje ne da ke buƙatar nutsuwa. Kar ka zo ka zauna a wajen da ake faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma kana surutu, domin zai zama kana ɓata abu, baka samu lada ba kuma ka zo ka ɓata ayyukan da ka yi. Don haka ya dace a samu nutsuwa ba mai kyau a wajen nan, saboda mun zauna a wajen ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na biyu da zan so mu sani shine, idan muka zo wajen nan ba kawai mun so mu ji tarihi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane, mu ji kissa, mu ji wancan mu tashi mu tafi. A'a, ka zo ka ji an yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ce manzon Allah mutum ne mai haƙuri, to kai ma sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ga alamun haƙurin nan a tattare da kai. Ka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu, ni da ka kasance mai girman kai ne ko iyayenka ba sa tankwara ka, to tun da an ce manzon Allah mai tawadu ne, mai zu ne, kai ma sai ka fara koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne sai mu ce ashe zuwa wajen maulidi yayi amfani, saboda ka zo ka ɗauki ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu wataala yana ce mana a suratul ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kaseera. Wato ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai idan muka dube su, Allah ya yi mana su ne domin mu koyi da su, ba kawai ka zo ka je akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tashi ka tafi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma buistu li utammima makarimal akhlaq, ai ko ne domin in cika kyawawan ɗabi'o'i. Sannan a wata aya Allah subhanahu wataala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya rasulullahi, lalle kai kana kan tada ɗabi'o'i azimin masu girma. To kuma duk wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, to za mu gani ai yana aiki da umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Manzon Allah ya ce ayi kaza, sai mu ga kana yi. Ya ce ayi kaza, sai mu ga kana yi. Misali sai ka ce to ta manzon Allah zai ga masu mutu, to ga hadisi na. Ai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke gaya mana umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka in har kana ikirarin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba mu ga wai alamunta a tattare da kai ba, sai mu ce wannan son naka kawai a baki ne, na ƙarya ne. Amma mu ganta a bayyane, shi ne sai mu ce an ce makare ana biki a gidan ku, yace mu gani a ƙasa, ko ba haka ba? Dan haka ka ce kana son manzon Allah, sai mu gani alamun a tattare da kai. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا لأمرك في المحال بديء، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. yace wai ta'sil ilahu wa anta tuzhiru,
kullum kana nan kana saba ma Allah, abin da Allah ya ce kar yi kai shi kake yi, ba ka yin sallah, ba ka yin azumi, wai amma wai kana cewa wai kana san Allah. Wannan mawaƙi ya ce ha za da amurka fil ma'adi baji, wannan abin da haka ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Abun ma yanzu kana kirarin kana son mahaifinka, to amma sai muka ga mahaifinka da ya ce ka yi abu kai kuma ba ka yi, dan Allah da gaske kana son mahaifinka kuwa? To ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alamun da zamu gane kana son shine da abin da ya ce a yi kai. Ya ce lau kana hubbuka sadiqan la adatahu, da lallai soyayyen nan da gaske kake da la adatahu da kai mai da ka bi abin da ya ce. Innal muhibba liman yuhibbu mudiu, domin lallai muhibbu mai so liman yuhibbu mudiu mai bi ne ko mai da'a ne ga masoyin shi. Tun anan za mu fahimta, mu lura idan saurayi yana da budurwa, sai in yana son ta da gaske, to duk abin da ta ce mai ya mata sai ka ga zafi yake sauri ya mata, ko ba haka ba? Yana tsayawa dan yi mata tambaya ya ce me zaki da shi waye ya ce ba za a yi ba, ina da gudu yake yi, ko sawa ma yake mata tambaye shi. To shi haka ma idan kana son manzon Allah da gaske, to sai mu ga kana da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadan abin da zan yi kira a kan shi shine kamar yadda na ji wato mai girma sarkin faila ya ɗan yi magana akan wato hassada. Lallai hassada mugun abu ce, an ce hassada mugun ciwo ne, amma kuma hassada ga mai rabo ai taki ce, ko ba haka ba? Domin daga sadda ka fara yi ma wani hassada, to shi kuma wanda kake ma hassada nan fa lokacin ne fa ci gaban shi ta, kai kuma daga lokacin kaskancin ka ne. Saboda mene? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai iyyakum wal hasad, fa innal hasada ta'kulul hasanat kama ta'kulul hadaba. Manzon Allah ya hane mu da yin hasada, domin lalle hasada tana cinye kyawawan ayyukan mutum ne, kamar yadda wuta take cin kirare. Kowa ya san wuta kuma kowa ya san kirare. Ka samu busheshen kara, busheshen raƙau ka samu wuta ka ga yadda za ta rinka ci. To haka idan kana mutane hasada, to kai ma haka hasadan nan za ta rinka cinye ayyukan ka fal. Ka rasa me ke faruwa? Kullum kana aiki kana zakka kana waye, amma sai ka je ka neme ta ka rasa. Saboda mene? Hasada ta cinye shi. Hasada. To don haka ya dace mu bar yin hasada. Kuma duk sanda Allah subhanahu wata'ala yake so ya daidaita wata falala shi, yakan sanya ta ne a bakin mahasada. Za a iya tambaya na ta yaya? Yanzu misali, ila ka ga wani ya zo ya yi wani abu, kai kuma kana jin haushin abin nan da yi, kuma aiki ne mai kyau fa yi, amma kai kuma saboda kana mai hasada sai ka je cikin gari, wai kun ga abin da wane yi kaza fa yayi fa, ila ma yayi sadakan ne ba dan Allah ba. Ya aka yi haka? Ka je ka sanar da mutane cewa yayi sadaka, shikenan su kuma mutane a wajen sai su fara jin maki da soyayyar su ma ya shiga. Kai ka zo da niyyar yin hasada ne, amma kai kuma baka san ka sanya soyayyar shi bane a zukatan su. Wannan abin shine sabbi ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dubi kissan lokacin da manzon Allah aka aiko shi da annabta. Kafiran Qurayshawa suka tarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shaba Quraysh, suka ce ba zai fita ba. Balantana ya je ya rinka kiran mutane ana musulunta. So domin duk wanda ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta alƙur'anin nan, kai zai wuya ka ga bai musulunta ba. To tunda suka ga haka ba, suka tarbo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a waje ɗaya, suka ce ba zai ma rinka fitowa ba, sai su je bakin boda na garin Makka, sai su tsaya. Duk wani ɗan kasuwa wato tujjar, duk wani ɗan kasuwa da zai shigo garin sai a ce za mu maka nasiha kafin ka shiga garin nan. Idan ka shiga akwai wani sahiri, idan har ka je ka saurare shi to wallahi zai janye ka, don haka kar ka je ma wajen shi. A takaice dai shi fa wannan mutumin fa da suke gaya ma bai ma san da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba lokacin, saboda manzo Allah lokacin sunan shi bai baza a garin Madina ba, su kuma ba san suna can suna manzo Allah yake bane. To shi kuma ka san halin dan adam, daga sanda ka ce ma dan adam kai ya taba wannan fitila, to lokacin kuma sai ya ji kaman an sa mai san taba ta ne.
to daga lokacin da aka ce ma wa'incan kafiran kar su je su ga manzon Allah sai su ce kai bara dai in je in gani wai waye wannan sahirin da ake yi mana gargadi a kan shi waye shi ba san waye ba sai sun je da sun je suka ji yadda manzon Allah ke karanta alkurani aka musu dawa ko sai kaga sun shige musulunci sai kaga sun shige musulunci kawai musulunci sai daidaito yake manzon Allah na daga gida amma ga makiyan shi can mahasadan shi suna mai aiki suna janyo mai jama'a su ba tare ma da sun sani ba shi yasa wani mawaƙi ke cewa wa iza arada Allahu nashra fadilatin ruwiyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'alin nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu bi arfil udi yace wa iza arada Allahu nashra fadilatin idan Allah ya nufa daidaita wata falala to du ya da hala lisana su ne kawai sai Allah ya gajarta ta sai kawai ya sanya ta a bakin mahasada domin ka fahimta wannan misali da yayi wato kamar tashbihu dumni ake ce mai a balaga ko to domin ka gane wannan misalin sai ya kawo maka wani misali a kasan yace laula ishti'alin nar fi ma jawarat ba da don wuta tana kama duk abin da yake sasanninta ba idan yanzu misali idan aka kunna wuta nan ai da abin da yazo kusa da ita kama shi za ta yi ta kone shi to yace ba da don wuta tana kama dukkanin abin da yazo gefen ta ba da ba mu kasance mun san dadin kamshin turaren wuta ba ita turaren wuta yanzu ana sa itatuwa nau'i a cikin wuta to ba mu gane ba ita wuta tana ta kona su tana dauka wai mugunta take musu a haka aka sa wani ice kawai sai muka je na kamshi sai muka ce ashe wannan icen ma na kamshi ne shi kenan sai muka zaɓe shi sai fifice sauran itatuwa ita ta ɗauka mugunta ta mai ta ƙona shi sai bata san ita ta ma sa mai daraja ba ne to haka kai ma idan mahasada suka tarfa ka a waje to daga lokacin da kuma fa sai kaga kana ta tashi Allah yana ta daga ka to haka ita hasada kamar yadda Hausawa suka ce hasada ga mai rabo taki ce amma kuma kai ga wanda kai da mai yin hasada ciwo ne mugun ciwo ne domin tana lalata maka ayyukanka don haka wannan kira da mai girma sarkin faila yayi ban kira ne akan barin hasada sannan naji an ɗan yi magana akan wasu wanda suke ƙoƙarin ko hasada ne dai ita ma take damun su koya ne suna nema dai sai sun kaskantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kokarin taba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba za su iya ba za su taba ba domin Allah subhanahu wataala shi yace wallahu yasmuka minan nas to tunda Allah yace haka to kana gana akwai wani mutumin da ya sai taba shi alqur'ani da Allah subhanahu wataala yace mu za mu kare shi har yanzu an kasa taba shi kuma kafirai yahudawa ba yadda ba su ba domin su san yadda za su wato infiltrating su indoctrinating din shi to amma yanzu sun kasa don haka shi yasa wannan Imam al-Fazasi yake cewa a hasiduhu mut inna aishaka ankabu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyid kai wai ka sani fa a hasu idan kai kana manzon Allah hasada ne to wallahi sai dai ka mutu domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu manzon Allah shugaba ne a nan duniya wa fi dini sayyidu a ranar lahiran ma waye shi ne shugaba aka ce ai a ranar lahiran ma dukkanin annabawa suna karkashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ban san manzon Allah ba da sun san waye manzon Allah da ba suna mai hasada ba wannan duk shirme suke yi kawai wani shirme ne da ke faruwa da mutum ya ga yana neman suna kamar yadda mai MC ya gaya ya ce idan mutum yana neman suna yana so a san shi musamman 'yan wancan janibin sai a nemi to abin da za su yi kawai shine su taba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sun san shine nan wato untouchable da masoya manzon Allah mu idan aka taba mana manzon Allah lokacin ne muke hargitsa mu ba ma raddi Maulana Yamshage yana yawan gaya yace mu ba ma raddi idan ko kaga mun yi raddi to an taba manzon Allah ne so dubu zaka zo ka kafa kyamara ka zage shi ba zai kula ka ba amma daga san da aka ce ka taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to
to daga lokacin fa ba burki, dole sai an taka ma burki, saboda akwai wayansu sufahau ko matuhai da ila za su fahimci bayanan naka kuma su bi ka, wanda wannan shine dalilin da yasa suka dan yi musu raddi. Wa ala hadha أريد أن أنصح إخوتي الأفارقة خاصة النيجيريون ألم يهن الوقت لنعرف أن مصدر القوة مدبر في الوحدة. علماء الأفارقة ألستم من تعلمنا على يدكم أن اعتصموا بحبل الله واتحدوا. ألم يهن الوقت لنعرف أن كل أمة يحتكم عليها بالفرقة تكون ضعيفة. لماذا الفرقة نبقى وتحكمنا بدلا من أن نتحد ونكون جسما برأس واحد فوقعنا جميعا في هموم الدنيا. لقد وقع بعض منا في حب القوة والمنصب ووقع بعض الآخر في حب المال. أيها الأفارقة اعلموا بأن أفريقيا ستكون مغمرة بالأمن والسلام فقط إذا اتحدنا بجد النظر إلى مبادئنا. شرذمة قليلة استطاعت تفرقة بيننا وتنشيب النزاعات بيننا وتحريضنا على بعضنا لكي نتسلط على أنفسنا، وهذا مما يجعل تقديمنا معرقلا. فليعلم العالم بأسره بأن الشرارة تنتظر نفسا قويا كي تشتهي، وسنكون ذاك النفس إن شاء الله. إن شاء الله. لقد حان الوقت لتعلم رؤوس أفريقيا بأن الاتحاد الأفارقة هو مصلحة لنا فقط ضد القوى الخارجية. إذا لم نجتهد ونعمل معا فستظل حياتنا في خطر عظيم. دعونا نعمل معا لإيجاد مستقبلا أكثر وأشد إشراقا لنا، ولنؤمن بأنه لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا وعليه فليتوكل المؤمنون. واتحاد الأمة أو إيجاد الأمن والسلام في أفريقيا يتطلب إلى الوحدة، والوحدة بحاجة إلى رجال وفيين لها، أي الذين يتخلون عن أرواحهم لأجل مستقبل شعبهم. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعل مستقبل أفريقيا أشد نورا في العالم. saboda haka ne ma nake ƙara kiran iyaye da mai da hankali akan neman ilimin yaya, domin rashin neman ilimi ko ilimi na gaske ga yara shi ke sa kaga wasu malamai suna tamfarin da yaran. Kaga malami ya zama malamin fadan gwamnati, sai abin da gwamnati ta ce yi ke, to sai yau ya halasta wancan gobe ya haramta wancan, domin an bashi kuɗi an ce halasta wancan an ce haramta wannan, sai ya zo ya kafa kyamara ya nemi taba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk irin wayannan abubuwan sai an sa yara a makarantu shine za a samu abin da ya kamata. So at this juncture I would like to call on parents, brothers and sisters over what people are neglecting today, which is seeking knowledge. Many people don't take knowledge as something prestigious, especially here in Nigeria, whereby you will see a child that is supposed to be in school at this age, but roaming on the street or carrying load or even hawking in the market. His parents do not cater for his needs. They neither feed him nor educate him. So parents should be aware that their children have their own personal responsibilities on them. Even though there is the problem of our government, but parents should know about this. However, Prophet peace be upon him says that kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. That each of you is a shepherd and each of you will be answerable for his stewardship. And there are some parents that do not ignore their responsibilities, while the children refuse to reciprocate the effort of their parents, whereby you find a child sent to school but refuses and goes to somewhere else. So you better know that your parents have done their own part. What remains is yours. Go to school, learn good moral, and pay attention. When you have the intention and the zeal of learning, Allah subhanahu wa ta'ala will is the way for you. He says, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. That for those who strive hard towards us, we will surely guide them to our path.
And we ought to know that knowledge is the most important thing that every person is supposed to seek in this world. Because knowledge is the inheritance left behind by every prophet. They never left dirham nor gold. That's why Prophet peace be upon him says that he who holds on knowledge has held the most vital share. That وَمَنْ أَخَذَ بِهِ أَخَذَ بِهَزٍ وَافِرٍ. And Allah subhanahu wa ta'ala has made a rhetoric question here. He says that هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. That are those who know equal to those who know not? They can't be the same. So all these references are showing us the importance and the rank of knowledge and the rank of its seekers. Allah subhanahu wa ta'ala has never enjoined Prophet peace be upon him to ask for his increase in anything rather in knowledge. He says, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. Allah subhanahu wa ta'ala here is telling Prophet to ask for his increase in knowledge. So, and you cannot acquire knowledge except when you endure lack of sleeping, stress, hard work. Likewise, the owner of Ta'lim says that Allah la tanamil ilma illa bi sittati. Sa'unbi'uka an majmu'iha bi bayani. Zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa duli zamani. That listen to me carefully. You cannot gain knowledge except with these 6 things. And I shall explain it for you in details. Zaka'un, that is hard work, interest, patience, practicing the teaching of a scholar, sustenance, and internship. And I have heard young Sheikh was reciting a poet. He says that shi ilimi farukon sagashi da ɗaci garai ɗacinsa ya wuce gauta, amma fa in ya samu gashi da daɗi, daɗi garai daɗinsa ya wuce tsinta. That the path towards knowledge is bitter. Its bitter is more than the pills. But the fruits of knowledge is sweet, and its joy is more than discovery. You know, when you spend some years making research on something and eventually you found it, you will be like in an enthusiast situation. So that kind of jubilation and the happiness you are in will be less than when you acquire knowledge. Saboda haka nake ƙara tuna wani baiti na wato Abu Zaid na al-Muqamatul Hariri. Shi kuma yana faɗakarwa ne game da siffan wasu malamai da suke aiki da wa'azi domin yin cimma manufansu. Yawa zan da karanta wannan wa'azi aka rawa kallon ya ce labistul khabisa abdil khabisa wa an shaftu shasiya fi kulli shisa wa sayyartu waziya ubulatan urigul kanisu biha wal kanisa. Mala ya ce labistul khabisa abdil khabisa, shi ya sa wa'insu 'yan diddigaggun kaya ne nan. To ya sa wasu 'yan diddigaggun kaya ne, ya ce na sanya wa'in 'yan diddigaggun kaya na wani ina neman ɗannato. Wa an shamtu shasiya fi kulli shisa, kuma na sanya wannan 'yar koman nawa ko 'yar bukan nan nawa ne fi kulli shisa akan dukkan wani ɗan abu farauta da na farauto. Wasayyartu waziya ubulatan, amma ku sani wa'azin nan da kaga ina yi ma mutane ba, na sanya shi ne zamo mun wato kamar tarko wanda urigul kalisu bi hawal kanisa, zan rinka kamo babban abun farauta da karamin abun farauta. Shi ba wai dan Allah yake yin wa'azi ba, dan dai ba lokaci ne da mun dan ba da kisa daga farko, amma dai anan za mu dakata insha Allah. Yanzu za mu ba da majal wato ga Maulana Yaushek, wanda zan so jama'a mu tsaya mu saurara domin Sheikh ya zo mana da babban tsaraba. Kuma muna roƙon Sheikh da Allah kafin a kammala wannan karatu muna buƙatar wani sirri ko laƙari na karatu. Muna roƙon a taimaka mana da wannan insha Allah.
اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد صلاة التي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل جماعة ونفس بهذه كل معلوم لك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jangan banyak. Bismillahirrahmanirrahim. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.